A wannan bidiyon na yau na kawo mana wata hanya da za mu iya amfani da Grok AI mai sakan 10, sannan kuma mai quality mai kyau, sannan kuma kai extending bidiyon duk a cikin platform guda ɗaya ba tare da ka biya ko sisi ba. Wannan platform ɗin yana da daɗin amfani, sannan kuma abin daɗi shine duk rana idan ka shiga platform ɗin za su baka kyautar credit. Bayan yanzu in kai rijista za su baka wani credit kamar guda 50, sannan duk rana idan ka shiga kuma za a baka wani credit wanda zai hau akan wancan ba wai zai bace ba. Kaga duk rana an ka shige shi kana da lada, duk rana an ka shige shi kana da lada. To haka ake wannan website haka suke ake amfani da shi. Shine nace to zan nuna muku shi kuma zan nuna muku yanda za ku yi amfani da shi, saboda Grok dai in dai zaka samu sakan 10 kuma har zaka samu damar extending, to zaka yin wani bidiyo mai ma'ana wanda ba tare da bata lokaci ba. Yanzu ku biyo mu kai tsaye domin ganin yanda ake amfani da wannan platform din. Kafin nan kar ku manta ku yi subscribing da mu in wannan ne bidiyon ka na farko da ka ci karo da shi, saboda mu dai a nan channel din za mu rinka bankaɗo muku hanyoyi da dama na AI da za mu rinka amfani da su kyauta, wanda in dai har kana tare da mu zai wahala a ce ka waye gari baka da wai AI wanda zaka rinka amfani da shi kyauta ba tare da ka biya ko sisi ba. Kamar yadda na gaya muku, ku zo mu wuce kai tsaye zuwa Chrome browser din mu. Wannan ma a cikin browser ne za mu yi amfani da shi, ba application bane kamar yadda muke gaya muku. So bayan mun shigo Chrome browser mu, website din za mu rubuta mai suna kamar yadda za ku ga na rubuta shi yanzu, remove. Kun ga ina rubuta ma ya fito, to bari nuna muku shi da kyau. Gashi nan zan iya rubuta shi kamar yadda kuke gani, gashi ba wani wahala gare ba. Remove sora watermark.online. remove sora watermark.online. Shikenan fa, in ma baka ga rubutun sosai ba to gashi dai na faɗe shi. So da haka za mu shige shi kai tsaye. Bayan mun shige shi kai tsaye kamar yadda kuke gani, bayan ka yi rajista da su kai tsaye sai ka shiga nan gurin. Kun ga an baka dai kun ga ana ba da credit 50, sannan kuma yau da na shiga aka bani kyautar 10, ya haɗi ya bada 60. So bayan ka shigo menu kamar yadda kuke gani nan gurin, na taɓa wannan 'yan layukan, na shigo menu a nan gurin za ku ga akwai image generation, akwai video generation, kun gani akwai AI video, akwai AI image, akwai AI audio, AI music. Akwai hanyoyi kala-kala a ciki. Akwai kuma tools daban-daban a nan gurin wanda za ka yi amfani da su kamar yadda kuke gani. Sannan kuma akwai kuma sabon image generator da ya fito wanda ke trending yanzu, wanda shi za mu fara amfani da shi. Kwanan nan zan mana bidiyo kan shi, wanda ake ce ma GPT-2. Chat GPT suka yi shi wanda da muna da 1.5, to yanzu an yi GPT-2. Ƙarshen magana kenan. Shi ne ke trending wanda zan yi bidiyo insha Allahu kan shi. Yanzu ba tare ɓata lokaci ba, bari mu shiga dai ɓangaren nan da kuke gani an sa AI bidiyo. Ga yana in ka taɓa shi haka za ka ga yana an kawo maka su Sora 2, su Sora waye, C Dance 2.0, ga Clean AI, ga Grok, ga sauransu da ga BO3. To za mu shiga Grok kamar yadda kuke gani, wannan kenan. Gashi nan na shiga Grok. Yawa ina shiga Grok zai kawo ni kai tsaye cikin shi haka. So da zaran ya kawo ka anan ciki, kun ga dai ga 60 ɗita nan, 50 da kuma 10 da na rijista yau da na claiming yau kai. Gobe ma in na zo in claiming inda ba amfani da shi ba zai zama 70. So kamar yadda kuke gani, bayan ka shigo haka za ka zo ƙasa ne nan gurin. Kun gani? Bayan kun taho a nan ƙasa za ku ga. So kamar yadda kuke gani gashi za ka kasance yana kan Grok ɗinka haka. Kamar yadda kuke gani ya kasance ka sa shi a Grok, in ma ba a Grok yake ba ka nemo shi. za ka ga yana image to video ne, wannan Grok video ne, wannan kuma shine Grok image to video. To za mu yi amfani da shi yanzu. Kamar yadda kuke gani ga yana danna shi image to video. So a nan gurin nan zan sa front ɗina, wannan kuma nan zan sa hoton abin da zan maida zuwa bidiyo. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi zan tafi cikin wayata kai tsaye, na taɓa gurin hoto. Yawwa, to kamar yadda kuke gani gashi na kawo hoto na, saboda haka na gazal ne na kawo. Sannan kuma nan gurin zan zo kuma in rubuta prompt ɗin abin da nake son ta yi. Ga wani abu na ana ce mai AI assistant. In baka san abin da aka rubuta ba ka taɓa shi, sai ya kalli hotonka sannan sai ya baka abin da ya kamata. To amma ni dai zan rubuta nawa da kaina. Yawwa, to kamar yadda kuke gani ga yana rubuta abin da nake son ya kasance. Saboda haka sai in gangaro nan ƙasa kamar yadda kuke gani. Zan select aspect ratio ɗina wannan na tsaye. Sannan nan gwan kun ga duration ɗina a sakan 10 yake, wanda dama shine na Grok. Sannan kuma kuna gani nan gurin kuma resolution ɗin babba ne, 720 kamar yadda muke son shi, kamar yadda kuke gani kenan. So yanzu kuna ganin abin da za a caje ni a cikin 60, kuna ganin 20 kawai za a caje ni, wanda kun ga ai wannan ba laifi. Da wannan 60 ɗin guda nawa za ka yi guda 3 wajen sakan 30 fa kenan. To kun ga ya isa haka kai abin da za ka yi.
wanda da rana ma kuma za su rinka baka kuma 10. In ka tara za ka yi abin da za ka ko kuma ka yi amfani da email da dama yanda dai kuka san abin yake. So haka yanzu gashi zan danna generate. Gashi na danna shi kun ga an ce bidiyo na yana kan hanya. Ga nan kuma an gaya min kun ga ya fara generating a nan gurin. Saboda haka yanzu za mu jira ya gama generating sannan kuma sai mu koma wurin da za mu ƙara mai extending ɗin shi ya ƙara tsawo. Kamar yadda kuke gani yawa gashi bidiyo na ya zama ready. Ga nan zan kunna mana shi mu gani. Gashi nan kuna ganin shi za mu kunna shi mu ji me ta ce. Sannu jama'a, barka da zuwa gida na sabo. Wannan shine gida na sabo, bari nuna muku ciki. Ga ta ga mai haske da shas masu haske. Kuna gani? Ina fata kuna so. Nagode da zuwanku. Kun gani? To kun ga bidiyon ya zama ready kenan da sakan 10. Saboda haka sai me? Sai ka danna download. Ga abin downloading a nan gurin. Kamar yadda kuke gani gashi na danna downloading. Yau wato na danna downloading na yi abin da nake so na samu sakan 10 na. To sannan kuma sai me? Sai mu kuma maida shi inda zai kuma yi extending kanshi. Nan gurin sai mu dawo gurin da muka yi selecting wannan Grok image to video ɗin nan kamar yadda kuke gani. Gashi zan taba shi sai kuma in je in nemo gurin extending. A cikin list ɗin akwai Grok extend. Kun ga yanan Grok video exchange. Kuna ganin shi ko? To shi za mu taba. Yanzu da mun taba shi nan gurin abin da za mu kamar yadda kuke gani ga an riga an ɗauko mana wannan prompt ɗin da muka yi yana nan a ciki a takaice. Sannan kuma ga kuma bidiyon da muka yi nan na farkon. Kun gani muna danna Grok exchange extend kai. An san dama abin da za mu extending bidiyon da muka yi ne ko da ba mu downloading ɗin shi ba. Shi dai ake son za mu extending. Kun ga yan kun lura ga yanan tana motsi a cikin gidan ga abin da kuma ya faru nan a nan. To saboda haka nan sai aka ce ka selecting sakan nawa kake son za ka ƙara mai tsawo kamar yadda kuke gani sai ka zo ka ƙara. Kun gani aka ce extend start from sakan nawa daga sakan 10 ne za mu fara. Saboda haka sai mu fara daga sakan 10 inda ta gama kenan. Kun gani ƙarshen inda ta gama kenan sakan 10 nan gurin. To shine za ka rubuta saboda kun san wanda muka yi dama sakan 10 ne. Sannan kuma nan sai aka ce mana sakan nawa muke son za mu ƙara mai tsayi a nan gurin. Kun gani? To sai ka zaɓa sakan 6 ne ko sakan 10. To bari in selecting sakan 10. Kun gani? So sai kuma yanzu in ce sai in canza kuma abin da nake son ta ce a nan gurin. Sai kuma in ce tunda dai da ta ce na ce ta nuna musu ciki yanzu sai in ce kuma to bar ta je ta nuna musu yadda kitchen ɗinta yake. Bari in rubuta prompt ɗina. Yawwa to kamar yadda kuke gani ga yana gama rubuta prompt ɗina kuma ku tabbata extend yake saboda za ku ƙara mai tsayi ne. Shi ma sai ku gangaro kun ga nan sakan 10 ina nufin ƙarshe inda ƙarshe ne za ku ci gaba da bidiyon. Sannan sai ka zo nan gurin ka yi selecting kuma sakan 10 ka kake son a ƙara maka. Kun ga nan ma credit 20 za a ƙara caji na wanda kun ga ya zama 40 ne amfani da shi a yau. Ga yanan na danna shi. Shi ma ga yanan ya tafi. Kuna gani gashi nan shi ma ya fara generating a nan gurin. Kun gani an cire min saura 20 ya rage min. To yanzu shi ma za mu jira bidiyo. Yanzu kamar yadda kuke gani gashi nan kun ga ya gama min kun ga ya bidiyo na ya zama sakan 20 wanda dama abin da muke so kenan mu nema kun ga sakan 20 ai kai wani abu mai ma'ana. To yanzu sai mu kunna shi ga tsayin shi da kuma abin da ya faru a ciki. Gashi. Sannu jama'a, barka da zuwa gida na sabo. Wannan shine gida na sabo, bari nuna muku ciki. Ga ta ga mai haske da shas masu haske. Kuna gani? Ina fata kuna so. Nagode da zuwanku. Kun gani ko? Ku zo, bari in nuna muku kitchen na. Ku duba kyakkyawan yanayin da ke ciki. Yana da kyau sosai, ina son ku gani. Kun gani? To daga nan ma ina ga dama yanzu sai in ƙara nuna musu kuma wani abu. To haka za ka yi ta extending din shi ba tare ɓata lokaci ba. Yanzu kun ga dai mun samu sakan 20 ɗin mu. Shikenan kawai sai ka zo nan gurin downloading ɗin nan. Kawai sai ka downloading din shi da ka yi downloading wannan to ka yi downloading sakan 20 abinka. So haka kana da ragowar 20. In ka jira gobe ma kana iya samun wata 10 ta haɗu ta zama 30. So haka ake yi in kuma kana da email da dama ka dai san abin da za ka yi. Shikenan sai mun haɗe da ku a bidiyo na gaba AI was over.